Assalamu alaikum wa rahmatullah. ‘Yan uwa barkanku da kasancewa da mu a wannan gida namu mai matuƙar tarin albarka da alkhairai. Jama'a ƙasa irin su Kamaru, Chad, Alger, Libya, Saudi Arabia da Afirka nan baki ɗaya da dai sauran ƙasashen ma da ba mu ambaci sunansu ba, wanda kuke ta mana fatan alkhairi saboda amana aiki da kuka ɗauka ko ka ba mu muka aikata muku kuka ga alkhairi kuke fatan alkhairi, mu ma ne muku fatan alkhairi. Idan yau ne farkon zuwanka wannan gida namu, ka danna subscribe, like, sharing ta yadda da mun ɗora sabon karatu za ka gani ka ɗauka ka amfana da shi. Wannan magana ce ta wata hatsabibiyar ita ma mallaka da muke tafa da ita. Mallaka ce hatsabibiyar mallaka ba 'yar kankanuwa ba. Ana iya yin aikin wannan mallaka ya zamana 12 hours, ana iya yin sa ya zamana 24 hours, kuma za ka iya yin ta 1 day or 2 day or 3 day or 4 day or 5 day or 6 day or 7 day. Ya danganta da yanayin ƙarfin da ka ɗauke ta da shi na yanayin mahaɗai da ka nema mata. To wannan goro ne kun gan shi nan dai, ja da fari ake nema. Tun daga kan ƙwaya uku ake iya ɗauka, ya danganta da ƙarfin aikin da za ka yi. Za ka iya ɗaukar kowanne ma 41. To idan aka ɗauki 41, kowanne akwai allura a jikinsa guda 14 shi ma. To za a samu wannan ƙananan allurai guda 14. To sai a ɗauki kowace ƙwaya ɗaya a karanta ya muntaƙimu, Allah ka kama min wane, ka kama min zuciyarsa ya so wanci, son da babu ji babu gani babu shawara ba karɓar shawarar kowa. Sai a coka kowanne goro haka za a yi masa. Idan aka yi masa, to idan guda 40 ka nema, to za a nemi jajayen zakaru guda 41, farare 41. Idan 7 ne za a nemi jajayen zakaru 7, farare 7. Idan 3 ne za a nemi jajayen zakaru 3, farare 3. Wannan goro sai a ajiye su a tara su a gu ɗaya. Sai a je a siyo sabuwar ƙwarya, sai a zuba su a ciki duka, ɗan ƙaramin ƙoƙo amma mai murfi. Sai a zo a samu wannan zakaru, kowanne sai a yanka shi jininsa a cikin wannan ƙwaryar zai kasance. Idan aka gama sai a sa wannan ƙwaryar a gaba, a sa fefe a rufe. Sai a karanta Yasin 1, Tabara 1, Bara'atun 1. To idan aka gama shi kenan sai a ja ya ƙaharu, ya ƙaharu, ya ƙaharu, ya ƙaharu. Za a ja 77,777. Idan kan ka gama maciji ya fito daga ciki, to wannan kar ka tashi. In ya fito ma ka ƙyale shi, in ya jujjuya zai koma ciki. Ina komawa ciki sai ka ɗauke ta ka tafi ka je ka tona rami kawai ka binne, magana aikinka. Ka gama ka zo ka gyara wannan nama ka yi sadaka. Idan ma bai fito ba har ka gama, aikinka da ya yi. Saboda ƙarfin aikin ne zai iya yiwuwa ga wannan macijin ya fito, sakamakon don ya tsorata ka, ka tashi aikinka ya lalace. To kar ka tashi ka bar shi ya fito, shawagensa zai koma cikin ƙoƙon da kansa, zai sa kai ya ɗaga fefen ya shiga. To sai a zo a getta wannan nama a yi sadaka. Magana in dai mallaka ce, magana fa ta ƙare.